wato azza wa jalla yake cewa wajabat mahabbati wa yake cewa haka qala Allahu azza wa jalla aka ce Allah mai girma da buwaya yake cewa wajabat mahabbati almutajalisina fiya wato duk mutanen da suke zama danni zama suka yi a wannan zama su ce qala Allahu qala rasul to wannan wato soyayya zuwa ke cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai ki ta wal mutazawirina fiya da duk mutanen da suke yin ziyara dan Allah to wa'annan mutanen wato ni Allah madaukakin sarki ya zama wajibi in so wa'annan mutanen dan haka ku shakka babu wato aka ce ziyara ce mutum ya kawo maka ziyara to lalle ne wato ya kawo maka babban wani abu kai ma sai ka tare shi da wani babban wani abu ba dan komai ba dan wato a gudu tare a tsira tare ba dan komai ba dan ainihin ku kasance karkashin wata aya madaukakin sarki da Allah madaukakin sarki ya faɗa kuma ku kasance kun gushe ma wata siffa wadda ba ta da kyau Allah dai kici alaqil lahu yawma izin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin to dan haka kenan muna fatan mu zama daga cikin masu ainihin takawa kan mu kasance wato mu yi taron Allah tsine gobe dan haka wato Allah madaukakin sarki sanya albarka a cikin wannan zamanin dan takaitacce tsakanin magriba da isha dan haka ba za mu tsawaita ba kenan wato ainihin wanda zai karantar da mu wato shine wato maudu'in shi al-mu'amala haka ne ko al-mu'amala bainan nas al-mu'amala bainal muslimin wannan kenan shine ainihin wato kuzurin da ya zo wannan shi dan haka wato ne karatu kuma shine wato malam Faisal daga ainihin garin da magaram Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin abin da ya karantar da mu assalamu alaikum wa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ليفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah mai kowa mai komi wanda cikin ikon shi da amincewar shi da kadartawarsa ya haɗa mu da ku a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan gari mai albarka garin mata mai ba dan komi ba sai dan kalkashin inuwar addinin musulunci karkashin ziyara da muka zo mu ga 'yan uwanmu abokananmu malamanmu wanda suke aminanmu abokan tafiya ta abin da ya shahi neman ilimi da muke muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma rayuwarmu gabaki ɗaya albarka alal haƙiƙa a yau gaskiya muna cikin farin ciki gabaki ɗaya da inda muka isko 'yan uwanmu ba yau ba muna so mu yi ziyara sai yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kadarta komi daman sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kadarta to Allah subhanahu wa ta'ala yau ya kadarta ga mu a garin mata mai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tunatar da junanmu kamar yadda aka yi tsarin cewa za mu ɗan jefa wasu kalmomi akan maudu'ai daban-daban tun da safe yadda maudu'ai suka gabata wanda 'yan uwa wanda muke tare da su suka gabatar har ya zauwa yanzu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abinda muka gabatar na daidai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan gabaki ɗayan mu
kusakurai kuma Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana ya shahe shi daga cikin zukatanmu. Maudu'in da zan yi tunatar da junarmu a kan shi shine ɓangaren abin da ya shahi mu'amala, kyakkyawar mu'amala, kyakkyawar ɗabi'a tsakankanin musulmi, tsakankanin wato 'yan uwa wanda ake zama da su yau da gobe, sawa'un mutum musulmi kake zamne da shi ko kuma wanda yake ba musulmi ba. Da shi addinin musulunci addini ne wanda ya zo ya cika mana dukkan wani ɓangare, babu wani gurbi face sai da addinin musulunci ya zo ya cika wannan gurbi. Mutum baya da buƙatar komawa daga wani addini ko kuma wani waje kharijid din ya zamanto ya ɗauki wani abu wanda zai sanyo shi cikin addini. Addinin musulunci addini ne cikakke, addini ne wanda ya karantar da mu komi da komi, addinin da ya karantar da kai yaya za ka je ka biya buƙatarka. Ka san babban abu abin da ya shahito mu'amalar da zaka yi rayuwa tsakankaninka da 'yan uwanka musulmi ko kuma tsakankaninka da 'yan uwa bani adam, to wajibi ne ya zamanto ya karantar da kai wannan abu. To maudu'in mu'amala ɗabi'a ce wadda ya kamata mutum musulmi a duk inda yake ya zamanto an same shi da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar mu'amala a tsakankanin wanda yake zama tare da su. Idan muka duba yadda magabata nagari salafus salih suka kasance suke mu'amalantar, wato lokacin da salaf zai zo ya tashi ya koma unguwa kaza ko kuma a'a ya je zai gina gida a waje kaza, abu na farko da yake nema ba wai tsadar unguwa ba wata unguwa ce ba take santirbil, ba wata unguwa ba ce take kaza, a'a yana duba unguwar wai da wani makwabci ne ya kamata ya zamana, da su waye ya kamata in yi mu'amala da su a unguwai. Saboda kai addinin musulunci ka ya karantar da kai abubuwa da yawa. Yau da za ka je ka zamna a wata unguwa wadda take kai kanka ka san wannan unguwai babu wato masu ɗabi'a masu kyawu, to ya kake tunani lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da zurriya, ya azurta ka da ɗiya, yaya zaka iya tarbiyyatar da su akan wannan unguwa? Idan kaga magabata na gari kahin su zo waje suke duba yaya mu'amala, yaya mutanen wajen suke mu'amala da junansu. Wannan mu'amala ta abin da ya shahi kyakkyawa ɗabi'a ce ta mutum musulmi. Malamai suka ce akwai wanda zaka gani an halicce shi tun farko da wannan ɗabi'a kyakkyawa, wani kuma a'a sai bayan ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce shi garin yanda yake karantar addini ya girma, yake koyan ya zamanto ya ladabtu, ya ɗabi'antu da wannan mu'amala, ya zamanto ya koye ta cewa ga yanda ya kamata ya zamna da su wani, ga yanda ya kamata ya yi mu'amala da wani, ga yanda ya kamata ya yi mu'amala da wani. Sannan mutane ga baki ɗaya ba ta yanda za a yi mutane su zo daidai. Za ka ga wani bai da mu'amalar kirki, to kai yaya za ka yi ka mu'amalance shi a yanda yake, kuma ya za ka yi ka yi kiran shi haka karantar da shi yanda zai dawo ya ringa mu'amala da 'yan uwan shi, mu'amala wadda take kyakkyawa. To duka wannan addinin musulunci addini ya karantar da mu. Mu ɗauki misali wanda tuntuni Allah subhanahu wataala ya faɗi mana shine kuduwa, shine abun koyinmu, shine annabinmu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance game da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne wanda yake kyakkyawa, wanda ya kamata dukkan mutum musulmi ya zamanto yau da an ce da wa kake koyi, wannan abu da ka aikata, wannan mu'amala da ka aikata ka yi tsakanina da kai, wa ya koya ma, a wajen wa ka koya, za ka buga gaba ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma wace irin ɗabi'a, wace irin mu'amala ce ya kamata ka buga gaba da ita cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da kai? To wannan kuma yana da alaka da komawa ka bibi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yaya ya rayu. Shi yasa da za ka bibi nassoshi na shari'a tun daga alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka gani abin da ya shahi
ɗabi'a wadda take kyakkyawa da mu'amala wadda take kyakkyawa tsakankanin musulmai zaka gani cike take da alkur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ya ishe ka a ce ba a sabkar da kowace aya ba ko babu kowane hadisi sai wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim. Lalle kai tabbas ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana kan wani tafarki, wata ɗabi'a wadda take mai girma, ɗabi'a wadda take kyakkyawa, wadda ya kamata ya zamanto dukkan wani mai koyi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ladabtu da ita, wanda tun kafin sabkar alkur'ani mai girma malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ɗabi'a shi kyakkyawa ce. Mu duba mu gani tarihi. Quraishawa mutanen Makka kafin a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka mishi laƙabi da cewa wani al'amin ne, wato mai amana ne. Saboda yanda suka zamanto suna mu'amala da kowa da kowa, suka ce wannan amini ne, yana da mu'amala kyakkyawa, kowa ya san shi. Lokacin da Jibril alaihi salatu wassalam ya fara sauko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garu Hira, ya zo ya kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya matse shi, ya ce mishi ikra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi ma ana biqari. Har ƙarshe dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo gida yana karkarwa, yana ce ma matar shi Khadija zammiluni, a rihe shi. Ta tambaye shi lahiya bayan ya wartsake, ya gayi mata dukkan ababen da suka faru. A lokacin Khadija take cewa wallahi Allah subhanahu wata'ala ba zai tozartar da kai ba, saboda kai tintini mutum ne wanda kake amini, kana kyautata ma makusanta, kana mu'amala da mutane kyakkyawa, kana taimaka ma wanda ba su da, kana kaza. Wato wannan hotun kafin wato a sabko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alqur'ani. To ka gani barantana lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi, ya sabkar mishi da alqur'ani, wa innaka la'ala khuluqin azim, da hadisai da irin aya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mishi wal kazimin al ghaiz wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Duka wannan ana nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda Allah subhanahu wata'ala ya ladabtar da shi da irin ɗabi'a wadda take kyakkyawa da mu'amala ga mutane wanda suke kyakkyawa. Anas yarda Allah ta tabbata a gare shi yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallama ahsanun nasi khulqan. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa dukkanin mutane, ya fi su wato hali wanda yake managarci, ya fi su ɗabi'a wadda take kyakkyawa, ya fi su mu'amala wadda take kyakkyawa tsakankanin shi da al'umma. Anas yarda Allah ta tabbata a gare shi ya rawaito mana wannan hadisi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin ayoyin nan da suka yi bayani da hadisan nan da suka yi bayani sun karantar da mu cewa dole ne kai musulmi a kanka, ba wai abu ne wanda yake mustahabi ba, bari abu ne wanda yake wajibi. Kana amsa kai cewa musulmi ne, to dole ka mu'amalanci dan uwanka musulmi ko wani wanda yake ba musulmi ba da ɗabi'a wadda take ta musulunci. Wani daga cikin magabata yake cewa ya je garin musulmi sai iske musulmi amma babu musulunci, amma ya je garin kahurai sai iske kafirai ne amma da wato ababe na musulunci. Me yake nihi da ababe na musulunci? Shine irin mu'amala kyakkyawa wanda musulunci ya karantar da musulmi su yi ta. In zaka gani walil asaf, abun bakin ciki, abun muni, zaka ga da yawa a cikin mu musulmi abin ya fi wakana. Zaka gani mutum musulmi ne amma zaka gani mu'amalar shi da dan uwan shi musulmi nema yake kawai ya samu wani abu ya yi kwantan auna ya je ya buge shi, ko kuma ya zamanto ya cuce shi, ko ya samu wata occasion ta yadda zai kuntata ma wannan dan uwan nashi. To ina musulunci ana? Musulunci idan kana cewa kai musulmi ne, dole gaban mu su nuna mana, dole aikin mu su nuna cewa fa mu musulmi ne. Amma musulunci ba a baki ba yake, kamar yadda wanda suke kawo hujja cewa ai attaqwa huna, wai tsoron Allah ai yana zuciya. To ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyi mana tuntuni, ala wa inna fil jasadi mudgha
idza salahat salaha al-jasad kullu wa idza fasadat fasada al-jasad kullu. Allah yake cewa a cikin jiki akwai tsoka, ita ce zuciya. Ka ce tsoron Allah a zuciya yake, to maza Allah ya ce wannan tsokar zuciya idan ta gyaru to dukkan gangan jikinka ya gyaru. Shi yasa in ka zo ka ce tsoron Allah a zuciya yake a barka ba a san baya zuciyarka take, sai mu ce da zuciyar taka ta samu tsoron Allah, hakikanin tsoron Allah, da gabanka ma sun nuna tsoron Allah. Saboda shi imani shahe maka wannan mummuna, sai ce mishi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, sannan ka mu'amalanci mutane da ɗabi'a wadda take wadda take kyakkyawa. Malamai suka ce nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da yace mishi wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, a hadisin nan ya ga wasu haƙoƙi wanda yake guda biyu masu girma. Haƙƙi na farko shine abin da ya shayi wato haƙƙin ubangiji subhanahu wata'ala, shine jin tsoron Allah da yace ittaqillaha haythu ma kunta. Haƙƙin Allah, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, haƙƙi na farko. Haƙƙi na biyu shine yanda zaka mu'amalanci mutane da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, wato ka mu'amalanci mutane, ka ɗabi'antu mutane da ɗabi'a wadda take kyakkyawa tsakankaninka da su. Kaga nan zaka iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma umarni ne yayi yace ka ɗabi'anci mutane, ka mu'amalanci wannan mutane wanda kake rayuwa da su da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Shi yasa kalkashin hadisin nan Ibn al-Qayyim Allah subhanahu wata'ala ya ji kanshi yake cewa anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hada maka baina abin da ya shahi tsoron Allah da kuma kyakkyawan wato ɗabi'a tsakankaninka da mutane. Ya ce tsoron Allah wannan shine ke gyara tsakankanin Allah da bawan shi. Tsoron Allah shi yake gyara tsakankaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka kuma ita kyakkyawan mu'amala da kyakkyawan ɗabi'a ita take gyara tsakankaninka da wa, shine tsakankaninka da mutane. Sai ya ce to tsoron Allah, idan kai samu tsoron Allah mi zai janyo maka? Yace zai janyo maka kaunar Allah, zai janyo maka soyayya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda dukkan mutumin da yake tsoron Allah tabbas zai ringa kiyaye dokokin Allah, abinda Allah ya wajabta mishi zai zo da shi. To wannan kuma har zai biyo da ababe wanda suke na filfiloli, da kuma akwai hadisi na kudusi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa bawana ba zai taba kusanta ta da wani abu wanda na fi soyuwa gare shi shine fiye da abin da na farlanta mishi. Ubangiji subhanahu wataala ya farlanta maka sallah, yau ka zo da wannan sallah a yanda Allah subhanahu wataala ya farlanta maka, yace ayi, to Allah subhanahu wataala yana kaunar wannan abu, yana son wannan abu sosai. Yace kuma wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Yace bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfiloli. Allah subhanahu wataala yace face sai na so shi. Idan kuma Allah ya soka, Allah yace kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa rijluhu allati yamshi biha wa yadahu allati yubtishu biha. Allah subhanahu wata'ala zai kasance maka jinka, ba za ka ji wani abu sai abin da yake halal. Duk wani abu na haram zaka ka nisance shi. Dukkan wani abu wanda yake na alkhairi shi kake so. Dukkan wani magana ta alkhairi ita za ka yi, gani na alkhairi shi za ka yi. To wannan yana nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya kaunace ka. Haka idan ka samu wato kana da ɗabi'a wadda take kyakkyawa, zai zamanto mine mutane su ma sun kaunace ka. Yauwa ne zaka ga da saboda mu'amalar shi, zaka ga kowa yana kaunar shi. Wani ai yana da mu'amala mai kyau, wani yana da ɗabi'a mai kyau, wani ai abokin zama ne. In ka ji an ce wani abu ma ya faru da wani, a ce a'a kamar wani a ce ya aikata kaza, ko kuma wani abu ya same shi saboda mi, saboda tuntuni ka san mu'amalar shi, mu'amala ce wadda take kyakkyawa. To amma yau zaka gani wani dalilin yanda muke tsakankaninmu da juna, wani baka mu'amalanta shi da kyawu, wance bai mu'amalarka da mu'amala wadda take kyakkyawa, da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Zaka ji daga an aikata abu kaza, dalilin wani abu da ke tsakankaninku sai ka ce wane ya aika.
kaga wannan abu na farko ma kazafi ne kake nema ka mishi, in ja'akum fasiqun binabain fatabayyanu. amma yana wadi baka tabbata ba, kawai ca zaka yana aika, kai kuma dalilin mi saboda wannan rishin kyakkyawan mu'amala da take tsakankaninka da shi, da Allah bai mu'amala ka da kyawu, ko kuma kai baka ɗabi'antu ba da ɗabi'u wanda ya kamata ya mu'amalance ka da kyawu. To ka gani abu ne ashe wanda matukar kai kana kiran kanka musulmi, to wajibi ne dole ne ya zamanto ka ɗabi'antu da mu'amala wadda take kyakkyawa, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya karantar da mu. Wata rana za mu gani irin yanda misallai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mu'amalanci sahabbai shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana mu'amalanta sahabban shi da mu'amala wadda take kyakkyawa. Wani daga cikin mutanen gida, hadisi ne wanda kowa ya san shi, ya zo masallaci, kawai cikin masallaci da sahabbai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ana zamne, sai ya koma gehe, misali ka ce sukurwan masallaci, kawai ya tilala hutsari. Sahabbai suka zabura suka biyo shi, wani kaza kaza kaza, misali ka ce yan agaji aka rufa mashi, ka san wani kan akai ma ya kai mishi bugu ka hin liman yayi magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace da uhu ku kyale shi, ku bar shi. Manzo Allah yace ku dauko wato ruwa ku je ku zuba a inda ya hutsarin. Ya yi da hutsarin shi suka zuba ruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, yace mishi wannan masallaci ne, bai dacewa ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Abinda ake yi a masallaci shine waje ne na sallah, waje ne na ambatan Allah, waje ne na karatun Qur'ani, waje ne na kaza. Kaga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi, ya mishi nasiha. A lokacin shi wannan mutumin gida sai ya zo ya ce, yayi addu'a, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya ce ya ubangiji ka ji kaina da Muhammad shi kadai, ya ce wala tarham ahadun ma'ana, ya ce kada ka ji kan kowa tare da mu. Kaga hamuwa mun shiga yana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, ya ce ai laqad hajasta wasi'an, ya ce ai ka kuntace wani abu wanda yake mai yalwa, saboda rahama ubangiji subhanahu wataala abu ce mai yalwa. Amma sababin mi yasa yayi wannan addu'a kuma ya keɓance ta ga manzon Allah, dan mi yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalance shi, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi magana, ya mishi nasiha, ya karantar da shi ga kaza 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 ya kamata yi. Shi yasa ya zo ya yi mishi wannan addu'a, ya ce wancan kuma da suka zaburo mishi, wancan da suka nema su kai mishi bugu, ya ce kada a ji kansu, ya Allah kada ka ji kansu. To kaga ashe kyakkyawar ɗabi'a hali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake abin koyin mu. Dukkan abin da ya aikata kamata ya yi dan adam ya nemi, musulmi ya nemi inda abin da aka ce manzon Allah ya aikata kaza ya aikata. Ka bibiyi sahabbai ka ji irin sa Abdullahi dan Umar, masu bibiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Duk abin da manzon Allah ya yi sai sun yi. Yanda suke in manzon Allah nan ya zo ya taka kafa ya tsallaka wani dutse, su ma zawa za su yi su taka su tsallaka. Manzon Allah ana sallah ya hudda takalmi, ba su san ba menene, su ma suka hudda. Koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai je haji, kan hanya akwai wata itaciya, reshenta ya karkato haka. Manzon Allah da ya zo ya duka ya huce. Abdullahi dan Umar kullum in zai je haji, in ya zo inda itaciyar nan an sare ta ma, amma in ya zo ya duka kuma ta huce. Saboda mi? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To ashe kai dan uwa kamata yayi kullun ka ringa koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali na biyu, irin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake mu'amalantar sahabban shi. Ɗaya daga cikin shi ma mutanen ƙauye, wata rana ya zo, sahabbai suna tahiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Madina. Wannan bawan Allah da ya zo, kawai daga baya da ya zo sai ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kama rigar shi, misali ya ci kwalar shi ta baya da ƙarshi, ya shaƙe shi. Sahabbai suna kallo, ya ce mushi, ya Rasulallah ka yi umarni a dukiyar da Allah ya baka a bani. Maza Allah shi ne fiyayyen halitta, shi ne shugaba, shi ne lamba 1, amma ka kalli wanda ya mashi. A wannan darasi da ya kamata mu ɗauka, kai ne a ɗora ka shugaba a wani waje,
kai yanzu wani ya shigo ma kusan ka ya zamanto ya zo ma ka san gardakwar da SR da suwaye duka sai sun biyo ka, ba za ka isa ma zuwa gare shi ba. Amma duk da haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce ba komai, sai ce ku zo ku je a bashi daga cikin dukiyar da Allah ya bada. Kaga inda ya mu'amalance shi da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Haka Anas bin Malik ya ta Allah ta tabbata a gare shi, da Anas yana yaro shekara 9 ko 10, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina. Mahaifiya Anas ta zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulallah ga ɗana nan Anas, ce ya Rasulallah na kawo maka shi ya ringa ma hidima. Anas ya ce tsawon shekara 10 na ina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima. Ya ce wallahi da ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ce mini ba uffin, kalma ta uff, ɗan ƙaramar kalma, ya aikata wani abu ba daidai ba, ya ce mashi kai kaza, ya ce kai bai taba, ya fasarta maka ba, ya ce bai taba tambaya ta ba akan wani aiki da na aikata ya ce min dammi na aikata kaza, ko kuma akan wani aiki da ban aikata ba ya ce min dammi ban aikata kaza ba. Shekara 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ka duba kaina da kanka, yaya mu'amala ta take da wanda yake kasa da ni, yaya mu'amala ta take da makwabcina, yaya mu'amala ta take da wanda yake wato karkashi na, ni ne shugaban shi. Kaga anan babban abu da zan mu dauka ga mu wanda muke ɗaliban ilimi, ga wanda muke kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ashe duk lokacin da muke so da'awan mu ta ci gaba, da'awan mu ta samu wato abin da ya shafi karbuwa, mutane su gane abin da muke karantar da su, to dole ne babban abin da zai ƙara ƙarfafa mana ƙaimi a wajen samun wato fahimtar mutane su dawo kan turba ta addinin musulunci shine mu'amalantar su da mu'amala wadda take ɗabi'a kyakkyawa. Ɗabi'a kaɗai zaka mu'amalanci mutum ya zamanto ka siye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yaro ƙarami ya ƙaunace shi, babba ya ƙaunace shi, maƙiyin shi ya ƙaunace shi, maƙiyiwa ya ƙaunace shi. Mutum zai zo da niyya yana ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana nema da zai gamu da manzon Allah ya samu sarari kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai yi, amma dalilin mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai mishi, kaga wannan mutumin ya dawo yanzu kawai ba abin da yake kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, saboda ka mu'amalance shi da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Kenan wannan bisifa ama yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yake mu'amalantar mutane. Duba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da makwabtan shi. Makwabci yana da makwabci wanda yake ba Yahudi, wanda da suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dalilin mu'amala kai har dan shi bai da lahiya manzon Allah ya kai mishi ziyara ya ga wannan dan nashi yaya jikin shi. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma yake kiran shi da mine da ya musulunta. Wannan mahaifin nashi ya ce mishi ajiba abul qasim, ka amsa ma baban al-qasim sallallahu alaihi wasallam. Ya amsa ma manzon Allah ya shiga musulunci kuma ya cika. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana yabo da godiya da Allah subhanahu wataala ya tseratar da wannan bawa wato bi sababin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga me ya kawo wannan shine mu'amala wadda take kyakkyawa, ɗabi'a wadda take kyakkyawa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato yake nunawa. Makwabci dole wajibi ne a kanka ya zama to kana mu'amalan shi da mu'amala wadda take kyakkyawa, saboda yana da haƙoƙi a kanka. Malamai suka ce makwabci kala 3 ne. Akwai makwabci mai haƙƙi 3 a kanka, akwai makwabci mai haƙƙi 2 a kanka, akwai makwabci mai haƙƙi 1 a kanka. Makwabci mai haƙƙi 3 a kanka shine wani makwabci na ne, na farko yana da haƙƙin makwabtaka. Sannan abu na biyu musulmi ne, yana da haƙƙin musulmi, ɗan uwan musulmi ne. Sannan abu na 3 a ce wane makwabcinka ne musulmi kuma ɗan uwanka ne, kaga yana da halin, yana da haƙƙi na ne na ƴan uwantaka. Wannan na farko kenan. Na biyu wanda yake da haƙƙi guda biyu shine makwabcinka ne musulmi, idan kaga yana da halin haƙƙin makwabtaka da kuma haƙƙi wanda yake na ne na musulunci. Makwabci kuma na 3 wanda yake da haƙƙi ɗaya shine makwabcinka wanda ba musulmi ba, yana da haƙƙi wanda yake na makwabtaka kaɗai.
ko da kafiri ne dole ka zamanto ka mu'amalance shi da mu'amala wanda take kyakkyawa, dole ya zamanto ka ɗabi'antu da shi, kada ka cutar da shi. Manzala sallallahu alaihi wasallam wata rana Jibril alaihi salatu wassalam ya zo, manzala sallallahu alaihi wasallam suka yi tsaye da shi, sahabin da yake rawaito hadisin yake cewa sai da ya ga tsayuwar da aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi yawa. Da ya dawo manzala sai sahabi yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam na gani kun tsaya da wani kun jima kuna tsaye. Manzala yake ce mishi Jibril ne alaihi salatu wassalam, yace wallahi bai gushe ba yana mun wasiya da abin da ya shahi makwabci, har sai da nayi tunanin cewa ba za a ce makwabci in ya mutu makwabci zai ci gane shi. Ashe kai wanda kake da makwabci dole ya zama to ka mu'amalanci makwabcinka da mu'amala wanda take kyakkyawa, saboda akwai hadisai bila adadi kan haƙƙin makwabtaka wanda suke da haɗari akan mutum ya zama to ya cuta ma wato makwabcin shi. Akwai wata kissa da wata mata wadda aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya rasulullah akwai wata mata tana sallar dare, tana azumi, tana kaza ya rasulullah, sai dai menene aka ce ya rasulullah, lakin tana cutar da makwabtanta da mene da halshenta da magana, ba wai da cuta ba ta wani abu, a kawai da magana. Makwabcinka ne kake gayi mishi magana, makwabcinka ne kake zage shi, makwabcinka ne take kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mata da aka gayi mishi ga sallah ga azumi ga kaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bude baki ta la khaira fiha hiya fin nari, yace wallahi babu alkhairi tare da ita, hiya min ahli nari, tana daga cikin ma'abuta wuta, tana daga cikin yan wuta. Dalilin tana cutar da makwabci da mire da baki da halishi, bata da mu'amala kyakkyawa tsakankaninta da makwabta. Amma da aka ambata mishi wata cewa ga tanan tana sallah, tana sadaka, tana kaza, bata cutar da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace iya min ahli aljanna, ita wannan mata tana daga cikin yan aljanna. Ashe kyakkyawan mu'amala da zamu yi bancin julan mu hatta da makwabcin mu, makwabci kuma wai ba makwabci na gida kadai ba, shagona da shagon shi makwabta ne, wajen zamana da wajen kasuwata da wajen kasuwar shi makwabta ne. Dole ka bashi haƙƙin shi, shi ma ya baka haƙƙinka, matukar wato haƙƙin bai ci ba haƙƙin na abin da ya shahi ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin gaba wanda ya kamata mutum ya zamanto ya ɗabi'antu da kyakkyawar ɗabi'a, shine a same ka kana da mu'amala kyakkyawa a gida, shine da matarka, idan mace ce kuma da mijinta, zamanto mu'amalar ka da ita mu'amala ce wadda take kyakkyawa. Sai da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce muna khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Ce fiyayyanku shine fiyayye wanda yake fiyayye ga iyallan shi, yace ni kuma na fifiko game da abin da ya shafi iyallaina. Iyallai zawwa ake a kimanta su, wani zaka ga ɗabi'a shi da mu'amala shi a gida daban take a waje. A waje zai zama to yana mu'amala da mutane kyakkyawa, amma in ya je gida bai mu'amalanta iyalin shi da mu'amala wadda take kyakkyawa. Wannan akwai asara. Ibn Usaymin yake cewa mafi haƙƙi mafi dacewa ka mu'amalance su da ɗabi'a wadda take kyakkyawa su ne iyalanka. Yace kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gadan mutuwa sakaratul maut, manzo Allah wasiyar da yake cewa yake istausu bin nisa'i khaira, yace wallahi ina muku wasici game da abin da ya shahi mata, ku rike su da alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa innahunna khuliqna min dilai wa inna a'waja shay'in fi dilai a'lahu fa in zahabta tuqimahu kasartahu wa kasruha talaquha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kusan da cewa mata an halicce su daga haƙarƙari, wani kashi wanda yake karkatacce duk lokacin da kace zaka meƙar da wannan haƙarƙarin to zaka karya shi mace baka ce ba dole ne ka meƙar da ita samfursa, a bi ta da mu'amala kyakkyawa, kai da kanka zaka ka meƙar da ita. Duk yanda kake zaka ga mace tana da iya yanda zata zama ta juya ka fiye da yanda ka sani. Abubuwan su ba kircen su da yawa ne, Allah subhanahu wataala ya kare. Sai wanda ta karanci addini, abubuwa da yawa sun faru. Ku duba kaga kissa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi ne ya gushi, kaga shi ne biyayya halitta, karshen koyi da mu'amala shi muke koyi, amma sai da suka kai shi kaf yayi hushi, yayi wata guda
ya zo kwana 29 da ya shigo, Aisha ta ce saura kwana ɗaya ko ma ka ciko. To kaga a lokacin in kai ne ya ne haka ne, to shi kenan ko ku tayi gidanku ko kuma wani abu makamancin haka. To Allah subhanahu wataala ya kare da ku. To kaga ni wannan dole ya zamanto mutum yana mu'amalantar wato iyalin shi da mu'amala wadda take kyakkyawa. Akwai hadisi da ake rawaitowa na Ummu Habiba, da hadisin yana da rauni a wajen wasu malamai min babil fada'il. Wasu malamai suka ce a min babil fada'il ana iya ambata shi. Shine Ummu Habiba take ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mace ce take da mijinta ya mutu, ta aure wani miji shi ma ya mutu, kuma suka mutu aka je lahira da wani miji zata tashi, wanda masala ce wanda take lafiya wajen malamai. Wannan hadisin kamar yadda suka rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce za ta kasance ga mijin da ya fi kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala, kyakkyawan hali. Kaga mene hatta wato mu'amalar da kake ma iyalanka, ashe zata sa a aljanna ma wannan tana da kaza. Duk da hadisin mun gani cewa yana da wato rauni min babi abin da ya shafi fada'il. To ala kulli hal wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da abin da ya shafi sha'anin mata, dole mu'amalance su mu'amala wadda take wato kyakkyawa, mu'amala wadda take wato ta ɗabi'a ta addinin musulunci. Sannan siffantuwa da ɗabi'a da mu'amala tsakankaninmu, mu'amala wadda take nagartatta kyakkyawa, wannan sababi ne wanda yake sa ma'auninmu a gobe ranar tashin alkiyama yayi yauni. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ma min shay'in athqalu fil mizan al mu'min yawm al qiyama min husn al khuluq. Yace babu wani abu wanda yafi yauni a mizanin bawa mummuni a gobe ranar tashin alkiyama fiye da kyakkyawan halin shi, fiye da ɗabi'a shi wanda take kyakkyawa, fiye da yadda yake mu'amala da ƴan uwan shi, mu'amala wanda take wato kyakkyawa. Ka gani ashe wannan mu'amala da zan yi da kai, in mu'amalance ka mu'amala wadda take kyakkyawa, sababi ne wanda zai samu auni na a gobe ranar tashin alkiyama yayi yauni. Duka fafutukar da muke mene shine ma'aunin mu yayi yauni, mu tayi mene, mu tayi aljanna. To aljannan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yana daga cikin sababin shiga aljanna shine ka ringa ɗabi'a da ka ringa mu'amalan mutane da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. Hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tambaye shi an aksar ma yudkhilun nasa aljanna, ya rasulullah wai menene yake yawan sanya mutane su shiga aljanna? Allah sallallahu alaihi wasallam sai yace taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da kuma kyakkyawar ɗabi'a. Ka ji tsoron Allah sannan kuma ka ladabtu da ɗabi'a wadda take kyakkyawa, mu'amala wadda take kyakkyawa, sababi ne wanda zai sa ka aljanna. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Aisha take cewa naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mu'mina, lalle mummuni la yudriku bi husni khulqihi darajatu as-sa'im wal qa'im. Ce wallahi mummuni zai riski daraja ta wanda yake mai sallah, ta wanda yake mai azumi, da mene da husnul khuluq, kyakkyawan mu'amala da yake, kyakkyawan ɗabi'a da yake da 'yan uwan shi musulmi, wannan zai sa a kai shi darajar wanda yake kwana yana sallah, zai sa a kai shi darajar wanda yake azumi alhamishi litinin ayyamul bid kaza da kaza da kaza. Shi menene ya kai shi wannan darajar? Mu'amala kyakkyawa, ɗabi'antuwa da ɗabi'u wanda suke na musulunci, ɗabi'u wanda suke kyawawa na abin da ya shahi addinin musulunci. Kai bari manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyamah, yace lalle mafi soyuwar a wajena, mafi kusancin ku a wajena a gobe ranar tashin alkiyama, mazaunin shi mafi kusa da ni ne a gobe ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ahasinukum akhlaqa, yace wallahi wanda ya fi ku kyakkyawar dabi'a, wanda ya fi ku mu'amala kyakkyawa, shi ya fi ku kusa da ni, kai shi ya fi ku soyuwa a wajena. Wannan ya zo bai da ɗabi'a kyakkyawa amma mutum ne musulmi, wannan kuma ya zo yana da ɗabi'a kyakkyawa, yana da halaye nagartattu,
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wannan mai halaye kyakkyawa da ɗabi'a kyakkyawa shi yafi ku kusa da ni fafutukan da muke kullum mu zamanto kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kana so ka zamanto kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gobe ranar tashi alkiyama shine ya zamanto ka ɗabi'antu da kyawawan halaye, kada mu'amalar mutane da mu'amala wadda take kyakkyawa, kada a same ka baka wato kaunar mutane, kana mu'amalar da su bil uswa da abin da ya shahi kaushi da abin da ya shahi tozarci da wasu abu makamancin haka. Hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai ana za'imun bi baitin fi rabatil janna liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kusan da cewa ana za'im, kamar ka ce ana damin, ni na lamince ma. Manzo Allah ya ce na ma garanti, ya ma wa garanti mutumin da ya bar wato abin da ya shahi jayayya ko da kwa wato ya kasance mira'an dan wasa ko kuma wani abu makamancin haka. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa za'imun fi wasatil janna liman taraka al-kadhiba walau kana maziha. Yace kuma na lamunce ma mutumin da ya bar ƙarya koda da wasa ne, na lamunce mishi gida a tsakin aljanna koda da wasa ne gabar ƙarya. Karshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana za'imun bi baitin fi a'la al-janna liman hasuna khuluquhu. Yace kai na lamunce ma dukkan mutumin da ya kasance ɗabi'a shi ta zama to kyakkyawa, na lamunce mishi gida wato a maɗaukakiyar aljanna. Saboda mi? Saboda kyawawan ɗabi'u, saboda mu'amalar da yake ma mutane kyakkyawa ce, mu'amala da yake da junansu kyakkyawa ce. Idan wannan duka yana karantar da mu ne matukar kana son aljanna, matukar kana kiran kanka musulmi, matukar kana wato kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to dole a same ka wato kana ɗabi'antuwa da ɗabi'a wadda take kyakkyawa, ɗabi'a wadda take wato abin da ya shafi mu'amala tsakankaninka da ƴan uwanka, mu'amala wadda take kyakkyawa. Bari ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa yana daga cikin alama ta cikar imanin mutum shine a same shi wato halayen shi managarta ne. Mazala sallallahu alaihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imana ahasinuhum khulqa. Mazala sallallahu alaihi wasallam yace mafi cikar wato mummunai imani shine wanda ya fi su halaye nagari, wanda ya fi su mu'amala kyakkyawa tsakankanin shi da ɗan uwan shi, wanda ya fi su ɗabi'a wadda take kyakkyawa tsakankanin shi wato da ƴan uwa. Shi dole ƴan uwa mu zamanto muna ladabtuwa, muna ɗabi'antuwa da mu'amala wadda take kyakkyawa tsakankanin wato ƴan uwanmu. Wani daga cikin magabata Junai yake cewa wasu ababe guda hudu suna daga wato abin da ya shafi darajar bawa, ko da kwa aikin shi ya zama da ilimin shi da aikin shi ya zama to kaɗan ne ba diya ba. Abu na farko yace shine a same ka mutum ne mai kamewa, mutum ne mai kamewa da tausayi suna sa bawa darajar shi ta ɗagu a gobe ranar tashin alkiyama. Abu na biyu shine a same ka mutum wanda yake mutawadi, mutum mai kaskantar da kai shi, kada ya zama to ana kaza da kaza kai ka ce ku ne kaza ai sanin abin da ya shahi karatu kaza sai ku, ko kuma duk garin nan babu wani masani kamar ni. A same ka wanda yake mutawadi, mai kaskantar da kanka, saboda dukkan mutumin da ya yi tawadu'i dan Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wata'ala zai ɗaukaka darajar shi. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Dukkan mutumin da ya yi tawadu'i, ya kaskantar da kanshi dan Allah, domin Allah subhanahu wata'ala, to tabbas Allah subhanahu wata'ala zai daga shi. Kada ba kai ba kake daga kanka, Allah subhanahu wata'ala shi yake daga wanda ya wato ya so. Abu na uku yace abu na mun gani alhilm da kuma at-tawadu, sai yace wa husnul khuluq, yace da kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan mu'amala, wannan tana daga bawa ya kai daraja inda aikin shi ma bai kai shi ba. Zai zama to a same ka, akwai hadisin da ake rawaitowa
wani bawan Allah an same shi kullum yana da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. In ya ga yara ƙanƙana yana umurtar su da su ringa taimaka ma dukkan mutumin da ya shiga kunci ya taimaka mishi. Wannan mutumin ya mutu ya iske ubangiji subhanahu wata'ala na da ya iske Allah subhanahu wata'ala yace nahnu ahaqqu minhu, yace mu mun fi cancanta da shi. Wannan abin da yake nuna ma mutane cewa wane ya ma kaza ba daidai ba, a yi mishi hakuri, ɗabi'a ce, rayuwa ce, kaza da kaza, ka zo ka sulhunta ya je ya yaye ma wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce mu muka yi shi, wato mu muka yi haƙƙi da irin wannan sulhu da irin wato kau da kai game da marin wani abu. Allah ya ce ya je mun yahe mishi shi ma, saboda yadda yake mu'amala ɗan uwan shi har ya kasance yana umarni da a yi mu'amala tsakankanin musulmai da junansu, su ringa mu'amala wadda take kyakkyawa. Ya kasance wannan sababin Allah subhanahu wata'ala ya yi mishi rahama, Allah subhanahu wata'ala wato ya ji kanshi. To ala kulli hal ƴan uwa, kyakkyawar ɗabi'a da kuma mu'amala tsakankanin musulmai abu ne wanda yake wajibi mutum musulmi ya zamanto ya ɗabi'antu da wannan. Matukar wato baka zamanto ba ka ɗabi'antu da wannan, to wato duk tsananin imanin da kake iddi'ai to akwai na ƙasa a cikin shi. Malamai sun gai wasu hanyoyi wanda ya kamata mutum ya zamanto ya yi ne idan baka da mu'amala kyakkyawa da mutane, baka da wannan ɗabi'a ta kyakkyawan hali, to wannan hanyoyi idan kan ɗauke su wato za ka yi matuƙar ƙoƙari da ikon Allah subhanahu wata'ala za ka samu wannan ɗabi'a. Abu na farko malamai suka ce shine as-sabr, haƙuri. Tambaye shi wai shi kyakkyawan hali yaya ne kyakkyawan hali? Ya ce mishi kawai la ta da kakka yi wushi, kada ka yi wushi shine kyakkyawan ɗabi'a. Mu'amalar ka ta yi kyawo to kakka yi wushi. Kina ka ga mene haƙuri ya zo. Dole duk lokacin da wani zai maka abu ba daidai ba, mi zaka yi? Ka yi haƙuri. Sai ka shiga cikin wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Abin zaka iya wato abin da ya shayi ka mayar mishi da abin da ya zige maka, amma ta dalilin kana so ka ladabtu da ɗabi'a wadda take kyakkyawa da mu'amala wadda take kyakkyawa, sai ka ɗau haƙuri. Azala sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, man kazama ghaizan, dukkan mutumin da ya rike wato wani fushi alhali yana da ikon wato ya mayar da abin da aka mashi, kawai ya rike ya jure ya ɗau haƙuri, to a gobe ranar tashi alƙiyama Allah zai kiraye shi wato a bayyane cikin jama'a ala ru'usil khalaiq hatta yukhayyiruhu min huril 'aini ma sha'a. Allah subhanahu wata'ala ya zo ya bashi zaɓi ya ce ka zaɓa daga cikin hurul 'ain ma sha'a abinda kake so. Duk ba in ka je aljanna a gama maka da ni da hurul 'ain, to Allah in kai ɗauki wannan ɗabi'a ta haƙuri ka jure gashi amma kaza ka jure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce zai kiraye ka gobe ranar tashin alkiyama a tarin khala'ika gabaki daya, a ce ka zo ka shiga, kenan kaga aljanna zaka shiga, ka zaba daga cikin hurul ain abin da kake so. Abu na biyu bancin haƙuri shine al'iffa, a same ka da kamewa. Dole rayuwa ta mutum musulmi ana so ya ɗabi'a ta kamewa. Ka duba kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaya suka kasance, kamewa suke. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, saboda kamewar su har gani ake howa da hoyawan jikade, shi kuma ko dala bai mallaka ba. Kamewa ce da wadatar zuciya. Kamewa ka duba kaga ahlus suffa yadda suke kamewa, azamna suke, in ka zo baka ce ba wato suna bukata, amma an ka abinci jira suke wani ya kawo abinci a zo a ci. Irin su Abu Huraira radiyallahu anhu, kullun shi yana wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai yunwa take sa ya kwadi ya ringa su ma jama'a suna cewa falwadiya ce, yace wallahi su basu san ba yunwa ce gare ni. Yace zan zo a yi da sallah daga masallaci, in ringa bar ɗaya daga cikin sahabbai muna tambaya kan ilimi kaza ina tayya dai in mun je kofar gidan shi yace shigo mu ci abinci.
wani za a yi da sallah ka bi malam Ali kuna magana malam kaza da kaza da kaza na je gida ya ce to shigo a yi abinci to haka muke ko kuma an yi to assalamu alaikum ko ba shi kenan a'a saboda ka duba ka ga yadda suke kamewa to kamewa zai ta sa mutum ya zamanto wato ya samu kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawan hali. Sannan abu na uku shine a same ka wato shuja, kana da ƙarfi. Mutum ya ma wani abu ba wai ƙarfi na tuwo ba, duk da ƙarin tuwon ma ana so a samu, saboda wani ya ma abu ya san sarai a bugawa ba ci ba zai yi, amma saboda mene, saboda sha'anin addinin musulunci ya karantar da kai ababe na halaye wanda suke masu kyawu, sai ka ɗau haƙuri ka ɗau rangwame. Abu na gaba shine adalci, a same ka kullum kai adali ne tsakankaninka da mutane. Wannan duka sababi ne wanda zai sa ka ringa samun kyakkyawan hali da mu'amalar ka da kake tsakankanin al'umma, mu'amalar ka ta zamanto wato kyakkyawa. Sannan abu na ƙarshe shine a same ka wato abin da ya shafi mai juriya da kuma wato shimfiɗa ma mutane fuska. Mutum ya zo ka tarbe shi da fara'a, duk bakin cikin da kake ciki wani ne ya zo maka ka tarbe shi da fara'a, komi ba yi ba, kun samu musu da ware ya kusa dawo kira shi ko ma mu'amalantar shi da fuska kyakkyawa da dariya da basu muka fi waje a ka sadaka, kana samun lada, kuma kana tarbiyyatar da kanka akan samun wato ɗabi'a yadda zaka riga mu'amalanta ƴan uwanka da ɗabi'a wadda take kyakkyawa. To ya ƴan uwa, ɗabi'a wadda take kyakkyawa ala kulli hal abu ne yake wajibi a kaina akan mu gabaki ɗaya, ya zamanto mun koya ma kanmu yadda zan ringa jama'a da junanmu duk yadda ake ciki, duk cikin gumurzun da ake ciki. Ka tuna cewa ukhuwa islamiyya ita ta haɗa mu, musulunci shine ya haɗa mu. Musuluncin wannan kuma ba naka bane ba nawa bane ba, Allah ne ya maka rahama ya sanyo ka, Allah subhanahu wataala ya mani rahama ya sanyo ni, yanda zan mu haɗu mu ta yi aljanna. Duk abu na rikicin duniya a nan ne mu kauda shi gehe, in an je aljanna babu wannan wani za'ana ba fi sudurihim min ghillin, Allah ya ce ikhwanan ala sururin mutaqabilin. To tun anan sai aka koya maka ka ɗabi'antu da wannan tarbiyya da musulunci tun kafin ka tafi aljanna. Allah subhanahu wataala ya datar da wannan abin da ya sawwaka, ganin lokaci yayi, muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗi na daidai Allah ba mu lada gabaki daya, kuskure kuma karancin ilimi ne Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya shaye shi kuma daga cikin zukatanmu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad radiyallahu anhu. Dan wato abin da sanar ka wannan hadisi mutum ya san cewa wato mu'amala ita ce addinin musulunci. Wato marwacin hadisin shine sabit bin asad, wanda ya ainihin ya shahara da ainihin sabit banani. Babban ainihin tabi'i ya nazarci ainihin wato Anas shekara 40 da ya Anas yana da ainihin ruwaya ga ainihin Bukhari, sai dai ruwaya malamai sun ce wato mursala ce. Wato ainihin sabit banani ya rubuci hadisi ainihin wajen Anas da Malik. Sabit banani ya mutu ainihin shekara 124, shi ne abin da wato shekara 124 da hijira. Anas kuma haka ya mutu shekara wajen 90 da wani abu, saboda haka ya dogo rayuwa da wannan sai ta zuce shi shekara wajen 40 da wasu. Wato Anas da Malik yake cewa wani lokaci suna tsaye, marra bi shanasat fa asna alaiha khairan, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبت، ثم مر بالأخرى فأثنى عليها شرا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجبت. wannan bai ishe mutum ba ainihin misali, wato wanda wuce aka wuce da ainihin gawa za a kai ta makabarta abin rayuwa ta je ka ce kenan ko me ya gani, sai wato wannan gawa sai ake mata yaban alkhairi, kai masha Allah da washu, kai wallahi kaza ake yabanta, sai manzo Allah ya ce wajabat. Sai aka zo da ake mata ainihin wato yaban sharri, sai yake cewa wajabat. Ainihin wato Umar dan Khattab yake cewa manzo Allah ka ce wajabat, wannan ma ta zo ka ce wajabat, me haka?
yake cewa waccan gawar da aka wuce jama'a suka yi madalla da ita suka ainihin yaba da halinta suka yaba da wannan mutumin waje bata janna wato aljanna ta wuce ga wannan mutum. Wannan kuma wanda aka wuce jama'a makwabta da ainihin ɗan suka mishi ainihin yabar sharri cewa mun huta ai Allah raka take kuna to wannan mutumin wato wutar jahannama ta tabbata a gare shi. An yi magana sallah, an yi magana azumi, a'a kawai yaya kake tare da jama'a. Don haka wato duk abin da ke da kai in a duk wanda Allah ya gama ka da shi kai kokarin zama da kai da shi lafiya. Wannan shi ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wato kana Allahu fi hajati akhihi wato kuma man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Duk wanda ya kasance yana cikin wato biya ma dan uwan shi bukata to in Allah da Allah madaukakin sarki shi yake biya ma kowace irin bukata. Dan haka wato inda ake so kullum duk wanda Allah ya gama ka da shi kai haƙuri. Kuma da wannan manzo Allah ya cewa duk wanda Allah ya gama ka da shi kullum kai ga kallon shanubin alkhairi shi janibin sharri shi ka gane shi. Kuma kowa yana da ainihin nashi sharri. Ko a wanda zai tsarkake ne shi ce shi ne kirki ne, babu wanda zai tsarkake kowa. Dan haka wato kanka gani cewa wani a'a kai dai ka tabbata cewa kai kana da wani hali mara kyau ka yarda da haka din abin da ake so kenan wato shi ma wancan yarda da haka sannan kuma duk wanda Allah ya gama ka da shi ka ainihin kallon shi da alkhairin shi. Allah madaukakin sarki ya gafarta, Allah madaukakin sarki da ka tara mu amin ka tara mu ainihin gidan aljanna. Muna da malamai masu amsa tambaya kuma kowanne zai tambaya kenan za a ainihin wato zai iya tambaya wannan shi ne. Don haka Allah madaukakin sarki ya gafarta wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai mu'amala tsakanin musulmi da ainihin wanda ba musulmi ba. Wannan shi ne in mutumin da ko ba musulmi bane ba ka mu'amalance shi mu'amala mai kyau, wannan kawai shi ne ko ma bai kudi ne ko ma dan kirista ne ko ma ainihin wato mutumin da ba ma ba musulmi ba ne kai dai ka mishi kyakkyawar ɗabi'a haka ake so. Kan kai yin za ka yi ka bata mishi rai ko ma ba musulmi ba. Wannan kawai shi ne zama tsakanin ba kyakkyawar ɗabi'a. Allah ma ɗauki sarki ba. Malam ka yana da tambaya ba ta wani azumi ne na kula a ce idan kana jin zara suna kuma ka gamu da wani abinci wanda yake kuje kana iya a gyara zuwa wannan ta abinci wannan magana da aka yi ta ka ɗauki azumi na ainihin nafila sai aka gayyace ka walima sai ka je wajen walima kaga dama ne ka iya aishi ainihin wato wannan azumi na ruwan kawai wannan kawai shi ne gaskiya. Wannan shi ne Allah wadda mutum sai ce ka so ka dama ba ka aishi ba in ba ka dama ba ka aishi gaskiya. wa amiru bil urfi kayi umarni da kyakkyawa wa a'rid anil jahilin